Bismillahirrahmanirrahim. Zaluncin Aminiya, babi na 4. Masu sauraro idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Ibrahim yana cewa, "Dan Allah yau sai dai a yafe ni ba zan dawo gida da wuri ba don ina da mitin da wasu Indiyawa, waɗanda muke harkar business tare, daga nan kuma za mu ci abincin dare tare. Don haka, a yi haƙuri don na san ranki ba zai so ba." Nan ne muka tsaya a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Sai Asiya ta ce babu komai ai tun da hanyar neman abinci ne. Da wani abu ne ai, to da babu mai raba faɗanmu da kai. Duk sai suka ƙyalƙyale da dariya ta ce to, wajen ƙarfe nawa za ka dawo? Ya ce wallahi sai dai na gani. Da haka in har lokacin rufe gida ya yi, to ki rufe ki cire mukullan sai ki ba wa mai gadi ya ajiye min in na dawo, sai in shigo kawai ba tare da na tashi kowa ba. Ta ce to, Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a. Ya ce amin, sannan ya ajiye wayar. Ita ma sai ta ajiye ta saboda haka bayan sun yi sallolinsu sai suka nufo falo domin cin abinci. Da suka zauna da ta gaba ta ga mai gidan ba sai ta tambaya ko lafiya. A nan ne Hasiya ta gaya mata abin da ake ciki. Bata ji daɗin rashin ganin nasa ba don ta so ta gaya aikin boka lasu zai kasance. Haka dai ta tilasta wa kadda cin abincin, sannan daga bisani bayan sun yi hirarsu sai ta ce za ta je ta kwanta. Idan kuwa Asiya sai ta zauna zaman jiran Ibrahim. Da ta ga har 11 saura ta yi, sai ta rufe gidan ta kira mai gadi ta tagar kicin ta bashi makullin. Akan idan Alhaji ya dawo ya bashi, sannan ta je ta shirya kanta a maimakon ta yi bacci. Sai ta ji gabanta na faduwa, amma sai ta rasa dalili. Can sai ta tashi ta nufi banɗaki ta yi alwala, ta zo ta yi 'yan nafilfilinta sannan ta zauna tana addu'o'i. Can wajen 1 saura kwata sai ta ji tsayuwar motar Ibrahim. Sannan kuma ta ji shigowar shi tare da rufe ƙofarsa. Ya doso ƙofar ɗakinsa a hankali. A hankali ya turo ya shigo wai don kada ya tashe ta. Sai ya tarar da ita tana zaune tana jan carbi, sai ya zauna a bakin gadon ya cire takalminsa. Sannan sai ya je ya ɗauko kayan baccinsa ya shiga banɗaki ya wanka ya canza kayan. Ya fito ya tarar da ita ta gama jan carbin tana jiransa, ta yi mishi sannu da zuwa. Da kuma tambaye shi ya mitin ɗin, ya zauna yana ba ta labari sannan suka kwanta. Da gari ya waye dama a ranar zai tafi Abuja. Hasiya bayan ta gama haɗa musu kalaci, tana zaune tana jiran fitowarsu. Sannan sai gashi ya fito tare da akwatinsa. Ta dawo za ta karɓa kenan sai ga Rahinatu ita ma ta fito. Yana waigowa suka haɗa ido da ita, kawai sai ya ji kamar wani abu ya soke shi a ƙahon zuciyarsa. Nan take ya murmushi ita ma haka, ta ce ina kwana? Ya ce lafiya ƙalau. Tafiya za ka yi ne? Sai ya ce Abuja za ni. Sai ta ɓata rai. Nan take ya nufi inda take. Ya ce naga kin ɓata rai ko ba kya son in yi tafiyan ne? Amma tafiya za ka yi shi ne baka gaya min ba? Don Allah ki yi haƙuri, shafa'a na yi. Amma ko za ki raka ni ne? Cikin murna ta ce, kai ma ka san zan raka ka mana. To ki je ki shirya, ina jiran ki. Wannan abin ya ba wa Asiya mamaki sosai. Amma sai ta kanne ta miƙa hannu don karɓar akwatin, amma sai ya ce ta bar shi. Sai ya juya mata baya ya koma kan kujera ya zauna yana jiran Rahinatu. Sai ta sake binsa sai kuma daka mata tsawa, ya ce lafiya yake bi na duk inda na yi? Wannan tsawa sai ta zama tamkar duka a gurin Hasiya. Domin kuwa duk tsawon shekarun nan da suka yi da Ibrahim bai taɓa mata tsawa ba. Lafiya kuwa? Lafiya laumana. To na ji kana zancen tafiya Abuja da Rahinatu. Da gaske kake ko da wasa? Na yi miki kama da wanda ke miki wasa ne? To amma kuma sai ta yi shiru. Amma me? Ban gaya miki ba ko kuwa ban ce miki? Ban gaya miki ba ko kuwa ban ce da ke zani ba? Ban gaya miki ba ko? Ko kuwa ban ce zani da ke ba? To bari in gaya miki wannan gidana ne kuma Rahina matata ce. Don haka ina da ikon yin tafiya tare da ita ba tare da na ɗau izini a gurinki ba. Idan tsarin bai miki ba, kya iya ɗaukar mataki. Sai ta buɗe baki za ta yi magana amma sai ta yi shiru. Ana haka sai ga Rahinatu ta fito da akwati. Yana ganin da ya taso ya karɓa daga hannun da ya ce mu tafi ko? Ta ce a'a mu tsaya mu karya mana. Ya ce a'a ma ci a hanya. Dan ba zan iya cin wannan abincin ba. Rahinatu ta yi murmushi ta kalli Asiya ta ce, lafiya ke da gogon naki? Ta ce lafiya ƙalau. Ta ce mu mun tafi sai mun dawo. Ta ce to Allah ya kiyaye hanya. Ta ce amin. Ta sa kai ta fita. Shi kuwa tuni har ya shige mota yana jiranta. Tana shiga ya ja suka yi gaba. Hasiya kuwa sai maimaita abin da ya faru kawai take a ranta, domin ta gani kamar mafarki take ko a fim. Ta ce ko wani abu ne na yi masa, to amma ai lafiya ƙalau muka kwana muka tashi, to me ya faru? To Allah dai masani.
ta zo ta zauna a kan tebur don ta ci abincin amma ina. Sai kawai ta kira Binta don ta kwashe kayan. Da ta ga ba a taɓa komai ba sai ta ce Hajiya lafiya? Ba ku ci komai ba, ta ce lafiya ƙalau. Sai kuwa Binta ta ce ba lafiya ba dai. Can dai da yake akwai shakuwa a tsakaninsu don kuwa shekaru 9 kenan. Sai ta gaya mata. A nan Binta ta yi shiru ta ce Hajiya, abin nan abin a duba ne, ta ce kamar yaya. Ta ce Allah abin tsoro amma mutum abin tsoro. Kada fa ko an shiga tsakaninki ne. Haba Binta waye zai shiga tsakanina da Ibrahim? Sai dai in wani abu ne masa ya ɓata masa rai. Amma ya faɗa miki haka? In ji Binta. Inda kuke da shi ya taɓa yi miki haka? Ko za ki ce min a iya wannan shekarun baki taɓa ɓata masa rai ba? A'a ba haka nake nufi ba. Ki dai kula, in ji Binta. Dan mutum ba abin yarda ba ne, ko da kuwa Aminiya ce. Ta je ta kwashe kaya ta fitar ta bar Asiya da tunani. Amma duk abin da Binta ta faɗa mata sai ta ƙi yarda a kan cewar ko an shiga tsakaninsu ne. Ita dai ta fi ɗauka ko laifi ta yi masa. Bayan sallar la'asar sai ta buga wayar tana hannun Ibrahim. Ko ta ji sun isa lafiya? Da ya ɗauka ya ji muryarta sai ya ce menene? Sai ta ce waya ne don na ji kun isa lafiya? Mun isa lafiya. Sai ta ce to yaushe za ku dawo? Sai ya ce ga mu nan. Don bayan na gama abin da ya kawo ni to za mu ɗan huta. Ta cikin wayar ta ji Rahinatu na tambayar da wa yake magana ya ce Asiya. Sai ta ce mai me take so? Nan ɗin ma ba za ta bar mu sake ba ne kamar kanan? Kawai ka ajiye wayan nan ka zo mu tafiya mu. Ai kuwan hakan aka yi ko sallama bai ya ajiye wayar. Rahinatu da saninta ta yi waɗannan maganganun dan Asiya ta ji dan ta san kuma za ta ji ɗin. Kuma zai mata ciwo a ran da ta ce yanzu aka fara. Wani abun ma ai sai mun dawo. Ita kuwa Asiya dan baƙin ciki sai hawaye kawai ne suke zuba daga idanuwanta. Sai ta share hawayen da sauri da ta ji motsin Binta za ta shigo falon. Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Hajiya yau me za a dafa ne? Ta ce ku dafa duk abin da kuke so, don ni ba na jin yunwa. Haka za ki zauna yau kwata-kwata fa baki ci komai ba. Ai haka? In ji Binta. Wallahi bakin cikin da ke raina ba zai bar ni ci abinci ba. To dan an yi tafiya da Rahinatu sai me? In ji Binta kenan a'a. Ba haka ba ne. Kin ji yadda muka yi da Ibrahim yanzu? Sai ta kwashe ta gaya mata. Binta ce ta ce abin da na gaya miki shine. Ki yi haƙuri kuma ki dinga addu'a Ubangiji zai miki maganin wannan masifa. Don kuwa masifa ce, kuma ba wanda ya san ƙarshen ta sai Allah. Ki kuma ɗauke komai daga ranki in ba haka ba, ai sai ki lalace a banza kafin su dawo. In sun zo sun ganki a lalace kuma ai kin ga buri ya cika kenan. In kuwa suka tarar da ke bulbul, to a nan za su san ba su yi nasara ba, sai dai su canza dabara. Gaskiyar ki Binta, zan yi ƙoƙari in ɗauke abin daga raina. Amma ki taya ni addu'a kuma na san Allah zai taimake ni akan koma menene. Yau har na ji daɗi, don ba na son in ganki cikin ɓacin rai. Yanzu me zan dafa miki? Ki dafa min indomi da ƙwai tare da kunun tsamiya. Wannan ai ba abinci ba ne, in ji Binta kenan. Aikin san tun da ban ci komai ba, in ba abu mara nauyi na ci ba ba zan iya cin komai ba. Sai dai ku yi tuwo don zan ci ɗumame da safe. Ina fatan akwai man shanu. A'a ya ƙare sai dai yanzu in saka ɗan Juma ya je kasuwar yamma ya siyo. Sai a soya ko? To, in za ki aike shi sai ki zo ki karɓi kuɗin. Ni bari zan ɗan kwanta in huta don kaina ciwo yake min don tsabar tunani. Binta ita kuwa ficewa ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Ita kuwa Asiya bacci ne ya ɗauke ta, bata tashi farkawa ba sai da kiran sallar magariba. Nan ta tashi ta je ta yi sallah gaba ɗayanta addu'o'i ta yi har sallar isha. Bayan ta yi sai ta kira Binta ta ce ta kawo mata abincin ɗakinta don ba za ta ci a dainin ba. Ai kuwa ta ci abincin tsaf sannan ta tashi ta je ta yi wanka da ruwan ɗumi. Sannan ta ɗauko Fanadol da maganin bacci ta sha, sannan ta yi kwanciyarta. Amma fa tunanin abin da ya faru a ranar yana dawo mata. Hankalinta sai ya sake tashi, nan da nan ta tuno da shawarar da Binta ta bata. A nan ta fara addu'ar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda ita ce sahihiyar addu'ar yaye bakin ciki. Tana ta maimaita ta a hankali ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Kuma bata daina ba har sai da bacci ya ɗauke ta. Da yake kuma ta sha magani bata farka ba har sai da asuba. Da gari ya waye ta je ta samu Binta a kicin tuni ta gama ɗumame. Tana jiranta don ta ji me za a dafa mata. Ta ce ai ni ɗumamen kawai zan ci tare da kunu. Kamar jiya ma a nan kicin ɗin ta zauna ta ci abincin suna fira da Binta. Daga nan ta koma falo ta zauna can ta ji sallama. Amsawa ta sai ta ga ashe Fati ce ƙanwar Ibrahim. Bayan sun gaisa ta tambaye ta ya Hajiyar ta ce suna nan ƙalau. Can Fati ta ce anti ya na ji gidan shiru. Ina anti Rahinatin? Ai ba ta nan sun yi tafiya da Ibrahim jiya zuwa Abuja.
Abin sai ya ba wa Fati mamaki, don kuwa ta san yadda ya ɗauki Rahina, har a ce ya tafiya da ita, to yaushe za su dawo. Asiya ce ta ce sai an gansu, amma ba za su daɗe ba. Fati har za ta yi magana amma sai ta yi shiru. Duk da dai Fati na son Asiya, amma tana kare ta a gurin uwarsu sau da dama. Na haka ne ma duk abin da za a shirya don cizgunawa Asiya ba a yi a gabanta don an san ba za ta bari. Amma wannan bai sa Asiya ta gaya mata abin da ya faru ba, ko kuma ta yi mata wasu tambayoyi. Da yake ta gama makarantar sakandare tana jiran sakamako ya fito. Sai cewa ta ko in zo in taya ki zama ne. Sai ta ce kuwa da kin kyauta, sai dai kin san Hajiya ba za ta bar ki ba. Fati ce ta ce rabu da Hajiya. In dai kin yadda ni kuwa zan zo. Ta ce to sai kin zo ab. Ba aiko ki aka yi ba ne? Ta ce a'a. Ni ce na ga kwana 2 ban ganki ba shi yasa na zo. Na kuwa gode Fati, in ji Asiya. Bayan ta huta sai ta ce bari na tafi amma wajen dare za ki ganni. To shi kenan, ki gaishe su kuma sai kin dawo. Tana tashi bata zarce ko ina ba sai gida inda ta shaida wa Hajiya Salama da cewar ta je ta tarar da yayi Ibrahim yayi tafiya tare da Anti Rahina. Da haka za ta je ta taya Anti Hasiya zama kafin su dawo. Hajiya Salamatu ta ji daɗin jin cewar Rahinatu ta fara samun matsayi a wurin Ibrahim. Amma sai ta yi ƙoƙarin hana Fati zuwa gidan hutu. Ita kuwa ta kafe akan cewar sai ta je. Dole ta ƙyale ta don kuwa ta san ko ta hana ta tunda ta yi niyya to sai ta je. Dan babu wanda ya isa hana Fati abin da ta sa kanta. Tun ba ma idan abin da ya shafi Asiya ba. Ana kiran sallar magariba ta dira a gidan su Hasiya. Zuwan Fati ba ƙaramin taimakawa Asiya ya ba. Don kuwa ta ɗauke mata kewa, wacce hakan ya sa ta manta da halin da take ciki. Ibrahim kuwa ai soyayya ta kafi tsakaninsa da amaryarsa. Amarcin da ba a ci ba aka ci gaba da ci yanzu. Kullum idan ya dawo daga mitin sai su shirya su fita yawon zagaye gari. Sukan je wuraren shakatawa ko kuma kantina a yi siyayya. Ya manta kwata-kwata da Kano da wata Hasiya. Ba waya balle ya ji halin da gida yake ciki, satin su 2. Sannan suka juyo zuwa gida. Da yamma laƙis sannan suka iso gida. Duk ya cika da hayaniyar 'yan aiki. Sai shigowa da kaya ake yi, Asiya tana kicin ta ji dawo wasu. Sai sauri da fara'arta ta fito tana sannunku da zuwa kun sha hanya. Da ƙyar Ibrahim ya amsa mata. Ita kuwa Rahina ko kallo bata ishe ta ba, balle ma ta amsa mata. Abin sai ya bawa Asiya mamaki amma bata ce komai ba. Don kuwa ta san in dai ji ne ta ji, amsawa ne kawai ba za ta yi ba. Nan da nan kuwa aka ɗora wa baƙi abinci, ita kuwa Fati ce ta fito ta yi musu sani da zuwa. Ibrahim ya yi mamakin ganin ta a gidan. Fati yaushe kika zo? A yau sati na 2 don tun ranar da kuka tafi, washe gari na zo. Lafiya kika zo? Lafiya ƙalau. Anti Asiya na zo tayawa zama kafin ku dawo. Nan kuwa ya hauta da faɗa cewa, shi ya ce ko kuwa deman gindin zama ne. To daga yau idan na ji an ce na yi tafiya kika zo taya Asiya zama sai na ci mutuncinki. Na haka ma sai ki shirya nan da an jima in kai ki gida, tunda dai mun dawo. Fatice ta ce, yayi lafiya kuwa? Ki min shiru na ce. Ta juya ta nufi ɗakin Asiya ran ta ɓaci. Akan hanya suka gamu da Rahina. Anti san da zuwa. A ita ma bata ishe ta kallo ba, balle kuma ta amsa mata. Sai ma mugun tsaki da ta ja. Fatice ta ce, iye da ni kike wasa. Ta wuce ɗaki don ta haɗa kayanta. A nan ne ta san lalle akwai abin da ke faruwa a gidan. Hasiya, Ibrahim ne ke kwala mata kira. Fitowa ta da sauri daga kicin ta ce gani. Wa ya ce ki je ki kirawo Fati ta zo nan gidan ba ni na ce ba. Zuwa ta idan kanta. To ba na son munafincin banza. Daga yau kar in ƙara ganin haka. In mun yi tafiya in kin gaba za ki iya zama a gidan ba ke kaɗai. To kya iya tafiya gidanku. Don kuwa na san kuna da shi. A nan ne ta fusata da ce ƙwarai kuwa domin ka fi kowa sanin muna da gida. Zance in hana Fati ko wani naka zuwa gidan nan bai taso ba. Kai ka hana su da kanka mana, ai 'yan uwanka ne ba nawa ba. A nan ta fice ta nufi ɗakinta, idanuwanta duk ya rufe saboda ɓacin rai. Tana shiga ta tarar da Fati tana zaune ta yi tagumi. Ta samu wuri ta zauna a kusa da ita. A nan ne Fati ta ce wa anti, wai me yake faruwa ne? Ta ce wallahi ban sani ba. Ai duk na ji yadda kuka yi da yaya a falo. Yau masu sauraro, duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.